malam yake magana akan rayuwar manzon rahama sallallahu alaihi wasallama in kai la'akari da raina duniya da mai da duniya ba komai ba. Wani tunani yake ya ta zuwa a zuciyata wanda yake nuna duniya shiriri ta ce. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya kai shi zama dan lele a gaban Allah, ba wanda ya kai shi fada, ba wanda ya kai shi alfarma, ba wanda ya kai shi isa da kasaita a gaban Allah a matsayinsa bawan Allah mai daraja. Ko annabi Musa da ka jan cewa kana inda Allahi wajiha, annabi sallallahu ba bukatan a faɗa haka saboda shine wajihan na asali. To amma kaga irin rayuwar da yi, da a ce duniya tana da kima da martaba da sai yafi kowa mallakarta. Wallahi da sai yafi kowa mallakanta. Da girman gida shine more ma rayuwa, da gidan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yafi kowane gida zama palace. Amma ka je kana zuwa Madina ka je kaga dan gidan a ce ko mata tara suka zauna a nan, amma wannan gidan shine hasken duniya. Kana tunanin har yanzu ban mallaki mota ba? Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam jaki ya hau, albadari ya hau, raƙumi ya hau. An ci nasara a rayuwa, an kai gagaci fiye da abin da ake tunani. Saboda haka mu ɗauki rayuwa, mu hangi rayuwa ta wannan mahangar, sai ka ji zuciyarka ta kwanta ta samu natsuwa. Akwai wasu ayoyi guda biyu waɗanda nake so su zama mana madubi a cikin 'yan waɗannan daƙiƙoƙi. Ayar farko, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان. يكون الله سي الله يتمنى لو كانوا يعلمون، لو كانوا يعلمون. ميسا أجزاء يعلمون أنا ما أنا رمجانر دو وندا بفهمتي ولا هرا إتشيرا يوابا جاهلين. Laukanu ya lamu, duk wanda bai fahimci rayuwa ita ce rayuwa ta gaskiya ba, to yana da tasgaro a tunaninsa da hasken nesa da hangen nesansa. Ku dubi yadda Allah ya siffanta duniya, lahwun wala'ib, lahwun wala'ib, tarkace, abun wasa, abun da bai da kima. Wa inna daral akhirata lahiya, da lamun na rantsuwa, da hiya, da kuma alhayawan, da inna. Shi yasa bisa hasken wannan ayar wasu daga cikin magabata suke cewa wannan ayar tana nuna mana cewa wanda ya san Allah da manzansa, to rayuwarsa ta hakika tana farawa ne bayan ya mutu. Wanda kuma bai san Allah da manzansa ba, bai yi aikin da zai kai shi zuwa ga samun yardar Allah ba, shi rayuwarsa a duniya yake yi ya gama, in ya gama shi ne ya mutu mutuwa ta ma'ana daga nan ne za a shiga mummunar rayuwa, shi kuma wancan zai fara sabuwar rayuwa. Saboda Allah ya ce lahiyal hayawan, kai ka ce wancan rayuwar ba sunanta rayuwa ba. Aya ta biyu jama'a a gurguje, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innama mathalul hayati dunya kama in anzalnahu minas sama. innama mathalul hayati dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ard mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Da ‘yar uwarta ta suratul Kahf. To, mu tsaya akan wannan ayar. Misalin da Allah ya buga, ya ce ita wannan rayuwar da kuke ganin tana jan hankali, tana fisgan tunaninku, tana burge ku, to kwatankwacin haƙiƙanin al'amarinta a ma'aunin masana wanda suka san mecece duniya ba abin kimantawa ba, suna ganin duniya cewa kama in anzalnahu minas sama. Kamar garin Allah ya waye ko yammaci yayi, Allah subhanahu wata'ala sai ya saukar da ruwa.
anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nas wal an'am. Me zai faru in ruwa ya sauka? Sai kaga yabanya mai ban sha'awa ta fito. Manomi zai je gona ya shuka sannan ya jira fitowar amfanin gonarsa. Bayan ya yi shuka kullum yana tunanin yaushe ne lokacin girbi zai yi kaza kaza domin ya je ya kwaso ya dawo da shi gida a amfana. Wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha. Lokacin da ƙasa ta gama kaiwa matuƙa, akhadhat al-ardu zukhrufaha, akwai balaga na zance ana, ta gama kaiwa matuƙa wajen ado da ban sha'awa, yujibu zurra kenan. Manomi mai shuka, gona ta gama yin kyau, abin kayan lambu sun gama fita, masha Allah tabarakallah. Wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, lokacin da suka gama lissafi cewa za a samu kaza, zami kaza, zami kaza, an gama lissafi. Ataha amruna laylan aw naharan faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Kwatsam sai mai faruwa ta faru, gaba ɗaya wannan abin da aka noma da gonakin gaba ɗaya su zama sun lalace, sun sawarware. To kamar haka ko fiye da haka, haka duniya take. Ma'ana lokacin da mutum ya gama tunanin ya kai, ya shirya kenan, sai kawai mutuwa ta zo. So nawa ne kaga wani ya gama gina gida kenan sai ya tafi bai shiga ba. So nawa ne kaga wani an bashi new appointment ya fara kenan ya sai ka ji an ce ga duniya ta bude amma kuma an tafi. So nawa ne kaga wani ya sai wata mota mai numfashi ashe ita ce sanadiyar barinsa duniya. Wannan yana nuna mana cewa ita kanta duniyar gaba ɗaya matiyya ce, kamar da ita tsani ko gadar da zaka taka domin ta isar da kai lahira.